To fa sabuwar waƙar dai daga Hutu Rarara kenan wacce ya yi wa Abba tare da mataimakin nashi ce ga Abba ga Kwamanda. Gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi sosai kuma ta yi trending sosai a social media, sabida kowa da ya tsammani da Hutu Rarara zai bugu wannan waƙa da wuri ba, sai gashi kuma kwatsam da Hutu Rarara ya bugu wannan waƙa ga Abba ga Kwamanda. Tabbas Abba ya ji daɗin wannan waƙa sosai da shi da mataimakin nashi fata kansilan Garu. Gaskiya ya ji daɗin wannan waƙa sosai da Rarara Hayami, kuma mutane da kun san dole ka Hutu Rarara babban mawaƙi ne dai a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, kuma ana ji da shi sosai a wannan tafiya ta APC, saboda shi ne babban mawaƙi na APC. Bisa ma bai ƙasa a gwiwa bai bugu wannan waƙa mai daɗi sosai ga Abba ga Kwamanda. Tabbas dai Abba ya ji daɗin wannan waƙa sosai da shi da mataimakin nashi wata kansilan Garu, sun ji daɗin wannan waƙa sosai da dole ka Hutu Rarara ya buga mai. Tabbas dole ka Hutu Rarara yana ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta jam'iyyar APC, kuma ya ce zai ci gaba da ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta APC, kuma ko bai faɗa ba mutane da yawa sun san dole ka Hutu Rarara yana ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta APC. Isa da suke cikin tafiyar APC suke ƙara jinjina dole ka Hutu Rarara saboda yana ƙoƙari sosai da wannan waƙoƙi da yake gwangwaje Abba da su da wannan jam'iyyar APC, musamman ma wannan waƙa ga Abba ga Kwamanda. Gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi sosai, kuma mutane da yawa sun ji daɗin ta sosai, kuma ta yi trending sosai a social media. Isa mutane da yawa su ma suke yin dole ka Hutu Rarara ɗin saboda ya yi ƙoƙari sosai da wannan waƙa da ya gwangwaje mai girma Abba da ita. Kuma mai saurare ka ci gaba da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo da mu samu wannan waƙa ga Abba ga Kwamanda. Amma ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. To fa mutane da yawa suna nan suna jinjina da ka Hutu Rarara saboda wannan waƙa da ya saki da wuri haka, saboda ba kowa ne ya tsammani da ka Hutu Rarara ya saki wannan waƙa ba, shi gashi kuma da kalam da ka Hutu Rarara ya saki wannan waƙa ga Abba ga Kwamanda. Mutane da yawa musamman ma na jam'iyyar APC din sun ji daɗin wannan waƙa sosai da ka Hutu Rarara ya buga. Isa ake ta ƙara jinjina da ka Hutu Rarara, kuma dai da ka Hutu Rarara dai an san dai babban mawaƙi ne a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, kuma yana ƙoƙari sosai yana ba da gudunmawa a nan tafiya ta APC, kuma zai ci gaba da gudunmawa sosai, zai ci gaba da ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta APC din. Isa ma ya bugu wannan waƙa da wuri ga Abba ga Kwamanda. Tabbas wannan waƙa ta yi trending sosai a social media, kuma mutane da yawa sun ji ta. Amma mai saurare ka kamanta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ne zai nuna mana labaranmu yana gamsar da kai kuma kana sauraron shi. Ka kamanta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. To fa mutane da yawa suna nan suna jinjina da ka Hutu Rarara, da wayanda ma ba sa jinjina da ka Hutu Rarara yau dai suna jinjina mai da wannan waƙa da ya buga ga Abba ga Kwamanda. Tabbas wannan waƙa ta yi trending sosai a social media.